A ai kai nake ga ka zauna lafiya da mutane. A kaga wata zarkwaɗaɗɗiyar mai fura? A mai fura. Mace ce. Bismillah fa. Akwai nono? Yawwa, kina ji? Kina ji? Zuba mana na 100. Zallan nono kuma ban da fura, ko? Zallan nono za ki zuba mana. Su da hene dai. Yi sauri mana. Amma fa tana da kyau. Ba ta luda yin nima ta zuban na 100. To ka. Dan aran. Hai, amma zube nonon nan naki akwai daɗi. Amma zube nonon nan naki akwai garɗi. Billahi lazi, wai in tambaye ki mana da Allah. Ina jin ka. A wata riga kike? A ta riga su jaro mana. Au, nan hayin diga? Amma Jauro, nonon nan naki akwai garɗi. Wai, nonon nan naki na ji da garɗi da yawa wallahi tallahi. Da yake ma nonon namu miss ne shi yasa. Miss. Dame. Akwai nonon bakar jaka, akwai nonon akuya, akwai nonon saniya. A'a. Subhanallah, menene haka? Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka na fi ka sha. Kin cuce mu wallahi.